Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sako daga kasar Saudi Arabia. Takardar ne ta zo daga kasar Saudi. Sako ne zuwa ga maza da mata. Sako daga bakin Sheikh Ahmad mai gadin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ranar Juma'a da daddare, Sheikh Ahmad bayan ya gama karatun Alkur'ani mai girma ya kwanta bacci, ya yi mafarki ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A mafarki Annabi yake ce masa, Sheikh Ahmad, wannan Juma'ar kimanin mutane 6,000 ne suka rasu, sannan kuma a cikinsu babu wanda ya shiga aljanna, mafi yawanci kuma mata, sannan kuma mata sun kasance ba sa bin maganar mazajensu, masu kuɗi kuma ba sa zuwa hajji, sannan ba sa sallah akan lokaci. Sheikh Ahmad ya samu wannan sako, sannan ya tura wa 'yan uwa musulmai gabaki ɗaya saboda a gudu tare a tsira tare. To idan har kai ma Allah ya sa kaga wannan sako an tura maka, sai ka yi mahanzari ka samu ka tura wa 'yan uwa musulmai saboda duk a gudu tare a tsira tare. Idan kuma har ka samu wannan sako baka tura wa 'yan uwa musulmai ba, to abin al'ajabi zai faru tare a gare ka, sannan kuma in har ya faru kar ka yi kuka da kowa, kai kuka da kanka. Sannan a cikin mafarkin yake ce masa 'yan uwa musulmai ka gaya musu idan har Allah ya ba su dama su dinga yin azumin Monday da Alhamis, saboda yana da matukar falala a gurin Allah. Sannan shi kuma Sheikh Ahmad ya samu wannan sako ya isarwa musulmai, saboda sako ne daga wajen shugabanmu, ya isarwa da musulmai shi. Idan har Allah ya sa ka samu wannan sako, ka samu ka tura wa 'yan uwa musulmai, saboda barinsu a gare ka bare taɓa zame maka alkhairi ba. Sabili da an samu inda suka samu wannan sako kuma ba su tura 'yan uwansu musulmai ba, abin bai zo musu yadda suke. Sakamakon wannan sako da suka samu ba su tura wa 'yan uwa musulmai ba, to sabili da haka Sheikh Ahmad ya ce, ni Sheikh Ahmad idan har ƙarya nake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada Allah ya cika min muradaina na alkhairi, sannan kar ya cika min burina. Sakamakon haka idan har ka samu wannan sako, ka tura wa aƙalla su kai mutane 20 a tsawon kwana 5 zuwa tsawon kwana 5, ka tura wa mutane 20 wannan sako, matukar kai ma har Allah ya sa ka same shi. Sabili da yadda ya zo a takardar, akwai wani mutum mai suna Kamal ya samu wannan sako. Da ya samu wannan sako sai ya hanzari ya je samu ya tura wa ogansa, shi ma ogansa ya tura mutane 20, shi ma ya samu ya tura musu. Cikin ikon Allah, Allah ya buɗa musu hanyar samun su fiye da yadda suke da. Sannan akwai wani mutumi mai suna Abdulsalam, shi kuma da har ya samu wannan sako sai yi banza da shi, ya ɗauke shi a matsayin abin da ba shi da amfani. A cikin 'yan kwanaki Allah ya ɗora masa ibtila'i mai girman gaske, saboda abin bai zo masa yadda yake bukata ba. Sai da ya je ya zauna ya yi tunani menene abin da ya jawo wannan abin, sai ya yi tunani akan wannan takarda ce da ya samu bai tura wa 'yan uwa ba, ya ja masa wannan abin. Sai da ya samu ya tura wa 'yan uwa musulmai, sannan komai abin ya daidaita. Akwai wani mutumi mai suna Kamal, shi ma da ya samu wannan sako sai yi banza da shi, mai da shi kamar ma ba abin amfani ba. Cikin 'yan kwanaki, tsawon kwanaki 9 a yadda abin ya zo, shi ma ya yi mutuwa wacce take ta walakanci. Don Allah duk wanda har ya Allah ya sa ya samu wannan sako, ya samu ya tura wa 'yan uwa musulmai, saboda a gudu tare a tsira tare. Wannan sako ne daga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isarwa daga Sheikh Ahmad. Mun gode.